Masha Allah, yanzu ga mu da ainihin AC wanda muka yi na ruwa, wanda ana haɗa shi da sola ko ana haɗa shi da wutar lantarki. Misali yanzu ga batir, in kana so ka haɗa shi da batir, ga batirin ka nan in caji aƙalla sai ka soka. In ka soka nan sai ka kunna, shi kenan zai ci gaba da aiki da baka sanyi. Yawwa, in kuma baka buƙatar ka yi amfani da batir na sola, sai ka kashe, sai ka cire, sai ka nemi adapta na wutar lantarki wanda za ka haɗa shi da wutar lantarki, sai ka sa nan shi ma, sai ka sa ga wutar lantarki da wuri guda kenan, sai ka yi amfani wuri guda. Shi wanga esin ruwa kawai ake zuba ta nan. Yanzu zan zuba ruwa ku gani a inda ake zuba ruwa nan haka. Shi kenan sai ya ta sanyi. a lita nawa ne? Lita 40 ne. Ko da ruwan sun zuba nan za su shige ciki don akwai wurin da suke zubewa ciki. Sai ka gudu. To kamar ruwan suna karewa ne? Ruwan karewa suke a ƙara wasu, kuma in kana so kana ƙara kankara. Kuma hawan nashi da accan yana da filta, wanda ko da ruwan suna da wani haƙi ko wani datti ba zai shiga cikin hawan ba ya samu matsala. Na gane. Yawa to haka an kai shi wanda ya shi. Gaskiya kan kuma ga sanyi ba a ma magana. Lalle sosai kai sanyi. Ana kunna bai wuce minti ɗaya aka ja ɗauki sanyi. Kana gani dai kai, ka ga shi nan. Ya sha Allah. Sai Ga jaririn na yawo. sosai ko sanyi iska. Wai? Sosai Ai ya fara sanyi, wallahi ya doko. Kaji sanyi ko? Kaji sanyi. Ai.